Yawwa. Siyas nan dawa ba. Ya wannan cinye ba. Wane? Kai. Ya wannan ne? Ya wannan ne? Zuwa 500. Ha? Bawan Allah kuwa su ne wannan ba za ka dubu nawa ne gaskiyar za? Da gaskiya? To ba ma zara ka dubu da 100. Sai tukuna mana. Ni zan tafi yayi. 400. A gabanin su siya duka zan kai. Karkaci. Kama ya. Bari mana. Bawan Allah ba. To na bari. Wai ba na sayarwa bane? Kawo dubu da 100 kai. Kai da ka ta 400. Ai what? Malam za ka tsaya ka karɓi naman. Duka ka karɓa duka na baka. Ka sayar 400? Duka na baka karɓa kyauta. Ka sayar 400? Na baka kyauta. Na ce ma 400. Na baka kyauta nake wannan play ne. 400 na ce ma. Na baka kyauta ne. Kamar kudi ka. Baba. To karike. Wannan me? Karike. Na ri. Kai. Ka dauka. Zan dauka. Ka dauka to. Naman a dafe yake kwaɗanye ne. A dafe ne ko soyayye. A dafe? Zan ci? A'a, ka dauka na ci a kanka. To ka tafi da abun ka. Ka dauka ba. Ka dauka to. To ba ka rike abun ka ne zai tafi. Zan siya nama. Ka dauka. Yawwa. Maza. Yay! Ya mula. Ali. Ada us? Dengan guys. Bari mana. Wallahi kai wannan. Kau alami kau, alami kau dah bineka.